A madadin babban darakta na maternité ISSAKA GAZOBI, a madadin duka ma'aikatan babban asibiti na aihuwa na ƙasa wanda ake cewa maternité ISSAKA GAZOBI, ina nuna matuƙar godiya ga babban asusun na cutan ƙasa bisa ga wannan tallafi da ya kawo muna na kayan aiki. Wannan kaya na aiki ba yau bane na farko babban asusu ya taɓa bamu, an sha bamu kayan aiki. Wannan yana nuna cewa bisa jajariya da suke yi na kawo tallafi bisa ga gidajen likitoci na ƙasar Nijar, kuma da gudunmawar da suke kawo na tahiyar da kiwon lahiya ta al'umma ƙasa. Ina musu babban godiya, kuma ina tabbatar da cewa wannan kaya na aiki za a yi amfani da su daidai da ya kamata, kuma wanda ya kamata a yi aiki da shi ko wanda ya kamata a yi amfani da shi za su ji a hannun shi.